ka je ka yi tsafi wai ka kashe wani domin ka yi arziki, ko ka haukata wani don ka yi arziki. Wani ɗan kasuwa ne wai makwabcinka ne yana da kwastomomi, sai ka je ka yi wani tsafe-tsafenka, abubuwansa su tarwatse, kai kuma naka yi kyau. Wannan kana bata lokaci, wai rayuwankan ta duniya ne kawai. Akwai lahira fa. Ubangiji ta lace wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mutane ba sa zaton da tashe su alkiyama ne, ba sa tamani ne. Rana mai girma, ranar da zaka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ai ya kamata ka sani cewa rayuwar ba ta duniya kai, to in ka kashe wani kai zaka dawama ne. wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ubangiji ta'ala yace ma ya rasulullahi wallahi ba mu sanya wani dan adam ya dawama a duniya ba, idan ka mutu su kuma za su dawama ne. Don wani yayi burin mutuwan wani, to shi zai hana ya mutu ne? Imam Shafi ya cewa tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi. Wasu na burin mutu, in na mutu ai ba ni kadai ba. Duk yanda ka dade a duniya zaka tafi, kuma zaka je ka dandana kodanka. Kuma duk mutumin da ya sa sihiri ko yake zuwa a masa ko yake yi, wallahi bai da rabo a lahira. Ubangiji ta ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani duk wanda ya zabi sihiri, ya zabi tsafi, bai da rabo a lahira. To tunda baka da rabo a lahira, me amfanin ka? Duniya zaka dawoma ne, kwana nawa ne zaka tafi ka tafi lahiran? Don kayi arziki. Wallahi wasu sun dauka in su yanda suke yi musulmi ne, yanda suke neman arzikin ta kowace hanya, ta tsafe-tsafen, ta halaka mutane ta kowane hali, sai ka dauka ma anya suna tunanin mutuwa kuwa? Anya sun yi imani da ranar lahira kuwa? Wanda ya imani da ranar lahira zai yi wannan? Ka san cewa zaka mutu, a tashe ka, ka shiga kabari, a tashe ka ranar kiyama, a tambaye ka, kuma kake irin waɗannan abubuwa, ka ci haramun har ka nemi ka haukata dan uwanka ko ka halatta ko ka halaka dan uwanka. Amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu wa qad khuliqu li amrin law ra'atuhu uyunu qulubihim tahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbiqun wa ahwalun 'idhamu li yawmil hashri qad alimat unasun وصلوا من مخافته وصاموا ونحن إذا أمرنا أو نهينا كأهل الكافي أيقاظ الرقاد. da za ka san wa'annan abubuwan, wallahi da baraka iya bacci ba, ka mutu ka je a sa ka a kabari, a tashe ka a kabarin, a ce kayi kaza, kai dan wane jikan, a fallasa ka a gaban jama'a, kai dan wane jikan wane, kayi kaza, ga tsorace da tashin hankali tun daga cikin kabarin har tashin alkiyama din. Inda ka san wannan ba za ka kwanta kai bacci ba, ballantana ka je kana cin haramun, ko kana kokarin halaka yan uwanka, ko kana musu hassada kan abun duniyar kwananta nawa ne? Idan baka mutu ba ma ba za ta kare ba ne? Ai za ta tashi, ko baka mutu ba za ta tashi, ba za ta tashi kuma ta barka ba. So da haka mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'in: عن عمره فيما أفنى، وعن شبابه فيما أبلى، وعن علمه فيما عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. zuciyan dugadugan dan adam an yi tashi alkiyawa ba za su guce ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda hudu. Za a tambaye ka dangane da ƙuruciyanka, an shababihi fima abla, ƙuruciyanka ya ka karar da ita ne? Cikin sabon Allah, cikin shirka, cikin bidiyoyi, cikin neman haramun, cin haramun, cikin zinace da barna da shashanci, Allah sai ya tambaye ka. Ko kuma ka yi kokarin ka fahimci addinin ka lokacin da kake matashi, kana bautan Allah ta'ala, kana gudun haramun, kana kokarin kare mutuncinka, wannan shine ka ci riba. Za a tambaye ka kuma dangane da rayuwarka, ya ka karar da ita daga farko zuwa ƙarshe, cikin bin Allah ko sabawa Allah. A tambaye ka dangane da iliminka, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ilimin da ka sani ka fahimta na addinin musulunci, ba sai ka zama malami ba, duk abin da ka sani, in ba ka san zina haramun ba ne, ka kaurace wa zina? Cin giya haramun, shan kwaya, cin haramun ne, ka kaurace wa cin haramun?